gaskiya wannan damunar ta bana sai dai mutu alhamdulillah dan wannan bawan Allah gaba ɗaya duk abin da ya noma duk abin da ya tara gaba ɗaya kwari sun musu lalace yanzu abin da zai tuwa ana gare shi sai an taimaka wata dan Allah idan a ba shi ko da jari ne wannan da shekara ta ba ba matsala gari gina wajen sai rana ji a sayan da za Dans internet, il y a qui fait la dîme. Come online, come online. Chimasu, come online, come online. Chimasu, Yatsana, Yatsana, Oya Dakpada, Oya Dakpada, Yatsana, Yatsana, Oya Yatsana, wannan bai take cire gani kamar tuka wannan mutanen birni muna dan Allah na nan da mu wanka na birni kai ina kusa da dai ina nake kai falle ke da kudi ni mutanen birni biredi na nawa za a yanka maka wannan bai ga ko da maka mai gudu wannan ne biredi to an wannan ba biredi ne ba yana da gudu ko kuma ba karbar ta kadiri wannan girma wannan ka roka roka da girma roka ba kamar wannan abun ba ka roka ba wannan abu wannan ne aka gudu misali mun kuna da kai yana ga ai wai da fara ta da suna cikin wai da dai ai shi da amma kuma da yau da ai to baraka ba ko labari abin ni mu to ne ko ta abu ta a mota ka sai a dai ko da ni gida ka dai ya dai ko ko mu da mota ka ba ake da abin da wani gari ko ruwa ake yawo da ruwa kuma daga nan ba za a ga da sai ana ruwa rage mota ana yi ruwa ayi mu za ka rena hankali dan ka je a danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu mun gode masoya